assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum yau wani ne na kusa ne ba da Allah wanda bai danna subscribe ta wannan channel ba, Hausa Teach Arewa TV. Da ya daure danna mana wannan alama ta subscribe domin ba mu kwarin gwiwa don kawo muku irin wannan bidiyo masu ilmantarwa da kuma faɗakarwa a cikin al'umma. Yau za mu yi wani bidiyo ne mai matukar muhimmanci. Mun sani cewa mukan sai dan katin mu ko na 100 ko na 200 mu aje a cikin wayar mu saboda laluri. Sai kai wani abokin mu ko wata yar kanwa ko yar yaya ta karbe wayar mu kawai ta danna kira ta cinye mana kati mu dinga jan haushin cewa ta cinye mana kati. To yau akan haka za mu yi bayani insha Allah. Zaka ga yanda zaka kulle credit ɗinka, babu wanda zai dauki wayan ka ya danna kira ya cinye maka kati har sai ka bude abinka sannan kuma ka yi amfani da katin ka insha Allah. Saboda haka ka bi bidiyon a hankali tiriyan har ka ga yanda abin zai kasance insha Allah. Kai ma zaka kulle credit ɗinka, babu wanda zai dauka wayan ka ya danna maka kira ya cinye maka kati insha Allah. Saboda haka ku bi mu cikin bidiyon daga farko har ƙarshe dan ku ga yanda abin zai kasance. Ku ba mu haɗin kai a danna mana wannan alama ta subscribe domin ba mu ƙwarin gwiwa. Yawwa, saboda haka idan kana da wayan ka rike a hannunka kamar haka, abinda za ka yi ka kulle katin ka, babu wanda zai iya yi kira da shi sai kai shine haka. Fitar da wayan ka haka misali, sai ka danna wannan alamun da kake gani gashi nan green alamun za ka kira gashi. In ya baka lambobin ka kamar haka, za ka samu star, sai ka sa 3, sai ka kara 3, sai ka sa star, sai ka sa 00 guda 4 misali, sai ka sa hash a wayanka kenan in kana so ka kulle credit ɗinka. Idan kai wannan sai ka taba wannan green gashi nan alamun za ka yi kira. Yawa zai nuna maka wannan abu MMI code gashi nan ya nuna mana call barry, yana tambayan ka yi OK, sai ka danna OK gashi. To idan ka haka ka kulle credit ɗinka kenan, babu wanda zai iya kira da wayanka. Misali bari mu gwada, misali ka gani daga tura babu wani bayani, kiran ya yanke. Mu gwada wani nan ba mu gani. To ta wannan hanyar ne zaka bi ka kulle katin ka, babu wanda zai iya yi kira da wayanka idan kai haka. In zaka bude kuma ya zaka yi, to idan zaka bude ka ga yadda zaka yi hash 3 star 0000 sai ka sanya star hash amin. To ta wannan hanyar shi ta nan zaka bi ka bude katin ka kai kiran ka, babu wanda ya sani, babu wanda ya san ka kulle, babu wanda ya san ka bude. Sai kai OK idan ya nuna maka wannan sakon. To yanzu kuma za ka iya kai kiran ka normal lafiya lau, babu wanda ya san an yi, babu wanda ya san ba a yi ba. Wannan abin da zai san cewa wayanka akwai kati ko babu kati. Mun gode, sai wani lokaci. Yanda zance zai ta zuba a tsara bisa tarbiyya, yau da gobe ranar ila wucewa ya santa gaba da na gode Allah.